ku kara mana karfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu ku danna mana wannan alama ta subscribe kana ku hada da ƙararrawar sanarwa domin ta sanar da ku da za mu ɗora zaɓen shi. Na saya wa mahaifiyata kujerar hajin bana. Da gaske? Kuma idan ta dawo zan gina mata katafaren gida. Allah ya maka albarka. Amin amin. Allah ya raba ka da sharrin mutum da aljan. Amin. Amin amin. Duk mai nufin ka da sharri Allah ubangiji ya maida kansa. Amin ya Allah. Alhamdulillah wannan abu ya mun daidai. To amma akwai makiyan da suke son su hana ni aikata wannan alkhairi. Ai tun daga nan duniya Allah zai fara nuna musu iyakar. Mai sana'a na biya wa babata kujerar hajin bana. Ina ruwana? Marayu nawa ne a nan unguwar? Na gaya ma ni fa domin kai min addu'a. Ka gaskiya ba ƙaunarka nake ba. Baka ƙaunata? Ba na ƙaunarka. Baka suna kuma? Ba na son ka in gaya ma gaskiya. To wallahi daga yau ba zan ƙara baka kusisi ba. Shi yasa muka samu matsala. Kuma wallahi zan daina ganin girman ka. Ba bukata nake wai sai ka girmama ni ba. Kuma wallahi sai na ma sinacin na kwace ma budurwa. Kungurmin dan bakin ciki ne kai kuma dan bakin gida.